din da kaji Allah ya kira mujrim yan iska kawai Allah yake magana. Duk wanda ya bar talakansa ya kwana da yunwa dan iska ne, inji alqur'ani. Alqur'ani ne ya faɗa, kan wani ya kira ni ya ce zan yi ƙarin bayani. Haka ayat ta zo kuma haka na fassara ta. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها dan ai makirci a cikin kasar. A ce mutum daya ya kwashi kudin da ya bude account 500 har da yan kai. Wani irin zalunci ne wannan? Wani irin zalunci ne wannan? wa yahkumuna bil batil wal khusran, suna hukunci da ƙarya, suna hukunci da hasara. Da ƙarya kuka yi imani jama'a? Wa bi ni'matillahi yakfurun, ni'imomin da Allah ya mana da su za mu butulci.